wallahi wallahi a bauci insha Allah ta'ala bid'a sai ta daina motsi in babu mu akwai da bayan mu in kana ganin mu ne matsalar ka to daliban mu sun fi zama matsala akan ka shine gwandama ku tsaya kowa yaje ya karantar da aqidarsa a baza haja al'umma su zabi wanda suke ganin gaskiya dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga sarki Allah tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha mai tarin albarka mai suna Ta'alim Online TV idan yanzu kuka fara shigowa cikin wannan channel mai tarin albarka ku yi kokari ku danna subscribing ku danna alamun ƙararrawa domin ganin dukkanin wato ainihin shirye-shiryen mu dangane da abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu ba ta rabata lokaci ba a yanzu da ma dauku da cikakken takaitaccen bidiyon Imam Dr. Jamil Ali Waziri wanda yake gabatar da nasiha yayin zuwan shi ziyara masallaci Shakafa Kallahu wanda kwanakin baya jami'an tsaro suka tsare shi yace wallahi ni nayi imani da cewa mutanen haramai mutanen Makka da Madina ba za su gushe cikin alkhairi ba matukan Imam Malik kana rayi injiwa shaida daga bakin wa shugaban kasa a lokacin da khalifa yake ya bashi mene shaida khalifan jaha wanda yake rike da jaha yake ya baka shaida ga shugaban kasa na mene na baka kaga Allah yadda yake alamarin sa ta ina Imam Malik ya samu wannan hakurin sa danniyar sa ina fatan kuna fahimtan abin da nake fada yawa yace masa wallahi ni ban yi umarni da wannan ba kuma mutane ba da su gushe akan alkhairi ba da ikon Allah matukan kana cikin su muna fatan Allah ya sa wata rana wanda suka hada wannan kutun guila bakin su sai ya hadu sun ce wallahi mutanen Kandahar ba za su gushe a alkhairi ba matukar afa kalla na cikin su ku shaida wata rana insha Allah ta'ala sai sun fada da bakin su mu yi amfani da fikihun mu mu yi tunanin mu yi amfani da tunanin mu lokacin da ake so ayi amfani da damar da ake da ita dan a tozarta ku a nakasa ku a nakasa karantarwan ku to ku yi amfani da kwakwalwan ku wajen warware al'amarin ina fatan kun fahimta naji dadi a dazu nake kallon wani sako wanda ta fita karkashin masjid Ibn al-Qayyim ta fita ne officially officially ta fita wannan sakon sako ne da cewa majalisin afa kalla bata amince da duk wani zanga zanga ba haka ne kazalika duk saboda ba a gane zaka iya sai ya same ka to yanzu ne za a ga manhajin za mu iya da duk karantawa kuke yi yadda kake jin zuciyanka na tafasa ka wai ga baka ga malamin ka ba to ba za ka iya bin manhajin ko ba za ka iya ba yanzu ne za mu gani ku yi hakuri ku yi hakuri dan haka yace masa wa inni akhul laka amanan yake cewa kai wa inni akhul laka amanan lakum min azabin wa laqad rafa'a Allahu bika anhum azima fa innakum asra'un nas ila alfitan wa qad umirtu ba'da wallahi ay yu'ta bihi min almadinati ila al-iraq ala qatbin yace wallahi ni nayi imani da cewa mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matukan kana tsakanin su Imam Malik kuma ni nayi imani da kai dan uwa ne a waje na injiwa shugaban kasa yake bada wannan shaidan yace wanda ya buge ka nayi niyan yin umarni a kamo shi a masa daurin goro tun daga Iraki har zuwa Madina a kawo shi nan domin a hukunta shi kuma ku yi hakuri watan wata rana za ku ji magana mai dadi bayan magana da ta so sarai to a bayan ta kuma alkhairi ke zuwa insha Allah dan haka Imam Malik kaga da yake malamin Allah ne yace wa qad umirtu ba bayan yayi wannan maganan sai Imam Malik yace masa fa qultu yake cewa afa Allahu amiral mu'minin yace amiral mu'minin Allah ya fi maka injiwa inji Imam Malik yace wa akrim wa akrama maswahu Allah madaukakin sarki ya kyautata makwancinka shi kuma wannan
khalifa da aka turo a jahar mu a lokacin ya mun wannan abun ina roƙon shi ma Allah ya yafi masa Allah ya shirye shi yanda ɗan bid'a suke pumping Allah ya ganar da shi ya sa ya daina yace ina ma addu'a da Allah ya shirye ka ya shiryar da shi yace na yafe maka ne kada a fautu anhu liqarabatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yace na yafe maka na yafe masa saboda kusancin da kuke da shi dukkaninku ahli ne na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa afa Allahu anka wa wasalaka Allah ya yafe maka ya sadar da kai bisa shiriyarsa ya daura ka akan daidai wannan shine abin da wa Imam Malik ya fada mawa wa wannan sarki ya ƴan uwa jarrabawa ta zo mu ji tsoron Allah mu yi hakuri mu danna zuciyar mu insha Allah ta'ala akwai ni'ima anan gaba in Allah ya da wannan ba kaskanci bane ma wannan majalisi wannan zai zama alkhairi ma wannan majalisin kuma karantar da tauhidi in wannan an kama shi to akwai wani in aka kama wani ma akwai wani sai an kama wasu ma dubu suke fita wallahi wallahi a Bauchi insha Allah ta'ala bid'a sai ta daina motsi in babu mu akwai da bayan mu in kana ganin mu ne matsalar ka to daliban mu sun fi zama matsala akan ka shine gwandama ku tsaya kowa ya je ya karantar da aqidarsa a baza haja al'umma su zabi wanda suke ganin gaskiya ne amma siyasa dauri ba fa siyasa bane dan bid'a gwanda ya sake tunani wannan shine wanda dan bid'a ya sake tunani ka hada munafurci ka hada kutungwila ka hada makirci dan a kama mutum wallahi ina ba ci gaba bane a wajenka an yi wa magabatan mu mun gani kuma insha Allah ta'ala wallahi ita ce nasara ibnu taymiya rahmatullahi ta'ala lahu rayuwansa kusan gaba ɗaya a firsin ya kare shi ko aure ba a bari yayi ba daga kamu sai kamu an kama shi akan aqidatul hamawiyya littafi ne wanda yayi taka aqidatul hamawiyya an kama shi akan mene aqidatul wasitiyya kamu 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 gashi nan to mu tsaya kan manhajin mu ji tsoron Allah mu kawar da idanun masu so su ga bayan wannan karantarwa mu yi addu'a Allah madaukakin sarki ya ce wattaqu da'watal mazlum Allah madaukakin sarki ya ce addu'a mukhul ibada Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani yake cewa addu'a mukhul ibada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li yad'u ahadukum kowannen ku yayi addu'a idan wani abu ya same shi hatta shis'a na alihi idan qata'a yalla da igiyan takalbin ka idan ya tsinke idan ka tashi kai addu'a Allah madaukakin sarki ya baka dama ka dinke lafiya Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya kuma ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana karshen wannan fitina wannan jarrabawa Allah ya ba mu ikonci mu daure mu kara hakuri mu ji tsoron Allah akan yanda zamu gudanar da al'amura mu fuskanci al'amarin da zai zamo alheri wa afakalla a bayan fitowansa da kuma lokacin da yake nan duk abinda muka san zai iya jawo fitina wacce za ta kara masa wata damuwa mu yi kokari mu nisanta wannan shine babban gatan da zamu yi wa karantarwan kuma shine babban gatan da zamu yi masa ina muku wasiya da walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah Allah yace walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah hakika ubangiji Allah madaukakin sarki yayi wasiya ma waɗanda suka gabace mu da cewa mu ji tsoron Allah duk al'amuran mu ji tsoron Allah ka iyawa bakinka akan kila waqal kasratu kila waqal duk abinda baka san mambayin sa ba baka san ta ina fito ba karka yada shi
zalla yace kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a ya ishi mutun ya zamo cikakken makaryaci a lokacin da ne a lokacin da yace zai bada labarin don abin da yaji muyi amfani da manhajin imamu malik wajen warwar wannan matsala insha Allah ta'ala zamu samu nasara insha Allah Allah madaukakin sarki ya kara muku hakuri ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan jarabawa da malam afakallahi ya samu kansa cikin Allah ya bashi ikonci ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara masa istiqama Allah ya kara masa lafiya iyalansa Allah madaukakin sarki ya kara musu hakuri ƴaƴansa Allah ya kara musu juriya ƴan uwansa Allah madaukakin sarki ya kara musu juriya ya kara musu hakuri ya kara musu kara karfafa masa baya bayan fitowansa kuma Allah ya sa wannan al'amari ya zamo mai sauki ubangiji Allah madaukakin sarki ba abin da yafi karfin ka ya ubangiji Allah muna roƙon wannan al'amari Allah ka sassauta shi ya ubangiji Allah ka sassauta wannan al'amari Allah ka sassauta wannan al'amari Allah kai ne gatan wanda bashi da gata Allah ka zame masa gata a gaban sa da bayan sa da gefen sa Allah ka shiga cikin al'amuran sa ya ubangiji Allah ka kawo masa doki Allah ka kawo mana doki gaba ɗayan mu Allah ka shiryar da al'umman musulmi gaba ɗaya Allah ka tabbatar da mu akan wannan aqida ya ubangiji Allah ka sa duk tsananin da za a shiga Allah ka bar mu da wannan aqida Allah ka bar mu akan wannan tafiya Allah ka bar mu akan wannan tafiya ta sunna ya ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan wannan tafiya na sunna insha Allah ta'ala wannan shine dan takaitaccen jawabi da zage insha Allah ina ga in Allah ya da sai mu dakata ka ban sani ba ko akwai me tambaya na'am idan akwai me tambaya insha Allah ta'ala sai ya kafin mu tashi na'am wa alaikum assalam wa rahmatullahi sheikh alhamdulillah Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma ma bada assalamu alaikum muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi amin shi yasa duk inda kaga malamin sunna yake to ko daga wani ƙasa ya zo daga yana wakiltan dan uwansa ne zaka ji karatun kaman shi yayi mutun ɗaya ne ya zo yi ko da wannan ya tafi wani yazo sai ka dauka shi ne wannan aqida kenan muna roƙon Allah ta'ala da kada kanmu gaba daya kuma kamar yanda kowa in ya fahimta hikiman da malam yazo dan tunatar da mu shine mu yi hakuri magabata sun yi fama da irin wannan abu amma a daure sai abu ya same ka ne da mada a san kai mai hakuri ne kuma kamar yanda kuka ji malam yayi bayani mu ma haka muka kawo ake wawwasa a shafin ba mu yadda wani yayi magana akan hukuma ko wani mummunan magana ko rubutu yayi akan jami'an tsaro ba bal ma mun ce in wani muka samu mun san shi yayi wani magana da mu ya dauka mataki a kansa kuma mun gode wa Allah da yake hakuri an daure ba mu ji har yanzu ba mu ji wani wanda yayi magana da ba dadi ba kuma muna roƙon Allah ta'ala ya saka mana da alheri wannan shine irin karantar wannan tarbiyyar da ake gwadawa dukkan ahli sunna Allah ta'ala ya dada kan hada kan musulmi kuma a dage da addu'a ya uwa musulmi babu abin da yafi karfin addu'a muna roƙon Allah ta'ala ya dada har kan mu malam kuma da ya kama wannan ziyara Allah ta'ala ya saka masa da alheri dan takaice wannan dan bayani da dan yake nan mun gode wa Allah na to akwai mai tambaya ne na in babu mai tambaya ina ga sai mu yi sai a tashi ko insha Allah ta'ala lokacin sallah ya gabato insha Allah